بسم الله الرحمن الرحيم خدبر منون ماكم ذات اي مغانا ني اكن اسرائيل ده معراج غوديا تتبتا ga Allah ubangijin talikai Allah da yayi tafiya da bawan sa a cikin dare daga masallaci mai alfarma zuwa masjidil aqsa ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaidar cewa lallai shugaban mu kuma annabin mu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ya Allah kai masa salati da salami da aminci shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako bayan haka lallai Allah madaukakin sarki ya karfafa annabawan sa alaihi musallam da mu'ujizozi masu yawa a cikin waɗannan mu'ujizozi akwai mu'ujizar Isra'i da Mi'rajin da yayi wa annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah mai girma da daukaka yana cewa سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير معنى ذلك يا تبت غوند اي تفير در دباون سا دغ مسلاچي مي الفرما زوا مسجد الأقصى د مكة سانيا البركة اغاروروان د سكي جيفن سا سبودا منونا مسا وسا دغ چكين آيويم لليدا ما چنشي الله mai yawan ji da gani ne duk wanda yayi duba ta lura game da wannan mu'ujiza ta ubangiji zai ga tana dauke da darussa da abubuwan lura masu tarin yawa kaman bayani ikon da kudiran Allah madaukakin sarki da yake da su waɗanda ba su da iyaka iko da kudirar sa mai girma da daukaka sun fi karfin duk wata ka'ida ko doka Allah mai girma da daukaka yana cewa innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ma'ana shi al'amarinsa mai girma da daukaka a koda yaushe idan ya so abu ya kasance cewa yake yi da shi kasance take kuma sai wannan abu ya kasance haka ma akwai sauki bayan wahala da yayi damuwa bayan tsanani bayan annabin mu sallallahu alaihi wasallam ya jura nau'o'i mabambanta na cutarwa daga quraishawa akan hanyarsa ta isar da sakon ubangijin sa mai girma da daukaka sai ga mu'ujizar Isra'i da Mi'raji a wani mataki na karrama shi da karfafa masa gwiwa wannan wani yayi damuwa ne bayan tsanani Allah mai girma da daukaka dama yana cewa fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra ma'ana lalle a cikin kowane abu mai wahala akwai sauki mai yawa da yake mamaye da shi lalle a tattare da kowane abu mai wahala akwai sauki mai tarin yawa haka ma akwai girmama matsayi na ubudiyya ma'ana zamuwa bawa na Allah madaukakin sarki Allah mai girma da daukaka yana cewa fa auha ila abdihi ma auha ma'ana sai mala'ika jibrilu ya isar wa bawan Allah wahayin da aka yi masa lalle zamuwa bawan Allah girma ne da karramawa kuma wannan shine manufar Allah madaukakin sarki ta yin halitta da kuma aiko daukacin annabawa haka ma a cikin abubuwan da mu'ujizar Isra'i da Mi'raji ta zo ta bayyana mana matsayi na masallacin Masjidil Aqsa domin nan ne wurin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi Isra'i zuwa gare shi daga nan ne kuma aka fara tafiyar Mi'raji zuwa sammai nan ne farkon al-Qibla kuma masallaci na uku wajen hurumi ga musulmai muna roƙon Allah mai girma da daukaka ya karfafi masu zaman ribadi a cikin sa da gefen sa ma baki daya ya dawo da shi hannun musulmai cikin aminci haka ma akwai girma da kuma matsayin da sallah take da shi da bayyana falalarta da kuma abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya kebance ta da su lokacin da aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aka kai shi har zuwa kololuwa da makura wadda take a sama ta shida a lokacin ne aka bashi abubuwa guda uku na farko salloli biyar da kuma ƙarshen suratul baqara ma'ana daga amanar rasul aka kuma gafarta wa duk wanda ya rasu cikin al'umman sa ba tare da ya hada Allah da wani wajen bauta ba kako ga waɗannan kyaututtuka ne masu girma da daraja haka ma akwai bayani akan dangantakar da take tsakanin addinai domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana cewa annabawa ƴan uwa ne na uba daya da mahaifansu mata ne suke da bambanci amma dukkan addininsu ɗaya ne lalle an tattara annabawa a daren Isra'i da Mi'raji annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yayi musulmanci suka yi maraba da shi suka kuma yi masa addu'a
haka ma akwai yin aiki da asbab ma'ana da dalili kabi abu komai da tsarin sa lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya isa baitul maqdisi ya daure alburaq wato abin hawan da yazo akai yana cewa sai na daure alburaq a tarnakin da annabawa suke daure abubuwan da suke abubuwan hawan su ma'ana inda ya so ya batta amma ya daure ta kamar yadda wato ake yi a tsari na ka'ida haka ma akwai fifikon masu gaskiyar imani akan wasunsu lokacin da suka ce wa sayyidina abubakar Allah ya kara yarda da shi baka faji mutumin naka ba yana da cewa an yi tafiyar dare da shi a wannan daren zuwa baitul maqdisi sai sayyidina abubakar ya ce shin ya faɗi haka sai suka ce kwarai kuwa sai ya ce idan dai har ya faɗi haka to gaskiya ne sai suka ce yanzu kai ka gasgata shi akan cewa ya tafi wato an yi tafiya da shi da dare zuwa baitul maqdisi ya kuma dawo kafin wayewar gari sai ya ce kwarai kuwa saboda na riga na gasgata shi a abin da yafi haka ma na gasgata shi game da wahayin da yake zuwa masa da sab daga sama safe da maraice saboda haka ne ake kiran sayyidina abubakar da as-siddiq wannan kenan ina nema wa kaina da ku gafara daga Allah madaukakin sarki godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai tsira da aminci su tabbata ga cikakken annabawa da manzanni shugaban mu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa ya ƴan uwana musulmai kamar yanda suratul isra'i ta yi magana game da wannan tafiya mai albarka haka ma ta yi magana akan kyautatawa wato kyautatawa iyaye Allah mai girma da daukaka yana cewa wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana ma'ana lalle ubangijinka ya riga ya hukunta kada a bautawa kowa sai shi su kuma iyaye a kyautata musu haka ma Allah madaukakin sarki ya kebance uwa da wata kulawa ta musamman saboda irin kokarin da take yi wajen daukan ciki da shayarwa gami da tarbiya mai girma da daukaka yana cewa wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahan ma'ana lalle mun yi wa dan adam wasiyyaci da ya kyautata wa iyayensa biyu mahaifiyarsa ta dauki cikinsa cikin wahala akan wahala lokacin da wani mutum ya tambaye annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa wane ne yafi cancanta na kyautata masa a cikin mutane sai annabi ya ce mahaifiyarka sannan ya ce sai kuma wane sai ya ce sai mahaifiyarka sannan ya ce sai kuma wane sai ya ce sai mahaifiyarka sannan ya sake cewa sai kuma wane sai ya ce sannan mahaifinka shari'a mai girma ta sanya yi wa uwa biyayya ɗaya ne daga cikin muhimman hanyoyin samun yardan Allah madaukakin sarki lalle wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana neman ya yi masa izinin fita jihadi ya tambaye shi ya ce mahaifiyarka tana raye sai ya ce eh ya ce to ka koma ka yi mata biyayya da ya matsa da tambaya sai sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa kai kuwa malam ka lizimci mata biyayya inda take nan ne aljannarka take ana yi ma mata biyayya ana yi mata biyayya ne ta hanyar girma mata da kuma saka mata da abubuwan alheri irin yanda ta gabatar da sanya farin ciki a cikin zuciyarta da biyayyar kuma tana ci gaba har bayan wafatinta ta hanyar yi mata addu'a da nema mata gafara da yin sadaka a maimakonta da yin biyayya ga masoya da kawayenta annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lalle biyayyar da tafi karfi ita ce mutum ya sadar da zumunci da abokan mahaifinsa ya Allah ubangiji ka tabbatar da mu akan addininka ka kiyaye mana iyayenmu maza da mata da kasarmu da sauran kasashen duniya ka yi salati da tsira da aminci ga shugabanmu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh